wallahi da in baki shi wanda ki mutu ba zan taɓa karɓar irin wa'ina a cikin zuri'ata. Ba na daure ka ce na daure ka. To ai mu kai ne barawon agunmu, kai waya ku rike shi samar an ko. Marwan an shirya shi, an tsara shi, jarumai sun yi baje kolin basirar su gani da fasahar su. Ba ganin mutumin da aka ce yau gashi an haife shi da ɗabi'ar daba ba. Na ruwanka. Me yasa ba kya jin magana ne? Oh, kash. Zan sa ai polishin ɗin kayan da baka taɓa tunani. Wani Allah na. Yanzu. Ni ma ba kuɗi nake bukata a wurin ki. To me kake bukata a wurina idan ba kuɗi ba? Kar ki manta ke fa yanzu bazawara ce. Me san dai aure ba dole bane ko? Zai fa yar mu ce. Wane ne Marwan? Macuci ne ko maceci? Ku zo mu kalla tare daga kamfanin da kuke jira daga gare shi. Su ne suka zo muku da wannan ƙayataccen shirya. Fituwa Entertainment. Kai baba, wannan abincin ka ne. Mu mun dauna mu abincin. Marwan ya shiga kogin danas. Yaya makomarsa za ta kasance? Ku dai kawai ku kalli shirin Marwan. A duk lokacin da aka aikata wani abu na laifi, da akwai sakacin wanda aka aikata wannan laifin? To ka ga bakin kai gum. Kai fanne. Fituwa Entertainment. Shiryawa Usaini lamba 1. Wallahi na rantsi da asabudu idan yarinyar nan ta kubci in dai ta sha wallahi sai na kashe ku. Dukanku sai na kashe ku wallahi. What? Oh, Wanya! Wanya ce! Ɗaukar nauyi. Basir Fituwa. Cikin hikima da jajircewa ba da umarnin shirin Adamu Dausayi. Marwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, me yake shirin faruwa da ni? To duniyan ma zaki bari mu Marwan a duk ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Me wannan yake a gidana? A YouTube channel na Attajiri TV. Wannan ɗan iska. Aba daji Marwan ne fa. Da kuma Algaita TV da misalin karfe 9 na dare. Marwan.